الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه ومن اقتفى أثاره واهتدى. الحمد لله muna bayani kafin tafiya hutu rabin sa'a dangane da wato rukunan musuluncin nan guda biyar. Tauhidi na yau da kullum ne, minti ɗaya musulunci bai yadda ka zama a wajensa ba, domin mutuwa tana iya zaki maka koyaushe. Sannan sai sallah, ita ma sallah ta yau da kullum ce, kamar ci da sha, dole kullum sai an yi guda biyar ɗin nan aƙalla na farilla. Sannan sai wato zakka, ita kuma ta shekara-shekara ce ga wanda Allah ya horewa abin da zai zakka. Sai azumi, shi ma ɗan shekara-shekara ne, daga bana sai baɗi ga wanda wato azumin ya hau kansa. Daga nan sai hajji, shi ko hajji shi ne na ƙarshen su, shi sau ɗaya yake farilla a rayuwa kaf. Amma kamar yadda muka yi bayani ko bayanai suka gabata, musamman ƙarƙashin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, cewa in mutum yana da hali da sukuni ya riƙa bibiyar hajji da umara. In dai hajji da umara ziyartar ɗakin Allah ne, kuma kamar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, wato ɗakin cike ke da alfarma da ayoyi bayyanannu da abubuwa masu ban mamaki, kamar gurbin sawun annabi Ibrahim alaihi salam, wanda annabi Ibrahim a yanzu aƙalla ya bar duniyan nan fiye da shekara 5,000 ko zuwa 7,000. To a duniya kuwa ba na jin akwai wani littafi ko wani athar wanda za a ce gashi ya kai shekara 1000 kaza sai a musulunci. Wannan gurbin sawun wato inda annabi Ibrahim ya tsaya ya taka, wanda yake cikin ƙarau a daura da ƙofar Ka'aba. Sannan ga ruwan zanzam, ruwan zanzam shi ma tun zamanin annabi Ibrahim, ruwan da Allah subhanahu wata'ala ya bubbugo albarkacin annabi Ismail, shi ma da wuya ka samu rijiyar da za a ce yau ga ta shekara 1000 ba ta kafe ba, sai ruwan zanzam. Duk waɗannan ayoyi ne. Saboda haka musulmi ya kamata kada ya riƙa yin nisa da wannan waje mai albarka. Waje ne wanda yake cike da albarka, kuma yau aka ce ga wani waje wanda yake rams, wato alama ce in ka je wajen kamar ka ziyarci wato Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da cewa duk inda ka bauta wa Allah a duniya, Allah yana ji, yana gani, yana kuma saurari, amma dai kai ka san da ka buga wa mutum waya ku gaisa ku yi zumunci ta iska, da ka taka kafa da kafa ka je, ka san wanda ya fi. Saboda haka zuwa aikin hajji abu ne mai kyau ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore. To don mun yi bayani akan wannan falalar da wannan roman da ma kwankwasa kofa na ma'anar aikin hajji da wasu daga cikin hikimomin aikin hajji. Sannan mun faro bayanai dangane da waɗanda hajji ta wajaba a kansu. Idan ba a manta ba, na ambaci waɗansu abubuwa kamar guda 4 ko 5 na wanda hajji ta wajaba a kansa. Misali, malamai suna cewa alhajju yajibu ala man kana sahihal badani qadiran ala safari walahu zadun yakfihi wa yakfi usratahu fi ghiyabihi. Wato aikin hajji yana wajaba a kan wanda yake da lafiya a jikinsa, kuma yake da ikon yin tafiyar zuwa ga wato hajjin, sannan kuma yana da cikakken guzuri wanda zai ishe shi har ya je ya dawo, kuma yana da guzurin da zai bar wa iyalansa ba za su tagayyara ba. Wannan in ya kasance magidanci kenan.
waɗannan su ne sharuɗan da suke wajabta aikin hajji alal fawr. Idan aka samu waɗannan sharuɗa, lafiyar jiki, sannan iko wajen tafiya, ba matsala ba cikas kamar yanzu. Alhamdulillah, da iyayenmu da kakanninmu a kan takarkari suke tafiya aikin hajji, ko akan ɗan dukushishi, ko akan ingarma, ko akan amale, ko ma su daba akan sayyada su tafi. A je nan a ɗanyi hada-hada, a yi wato kasuwanci, a ƙara guzuri, a kwana nan a tashi can, a kwana nan a tashi can. Waɗansu Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta musu sun kai haccan, daga nan suna gamawa kawai suka kama waje suka zauna, suka zama takari. Waɗansu a hanya su tiki, waɗansu mako wato barna ba sa wucewa a da kenan. Waɗansu su tsallaka irin su fallomi su shiga Chadi, daga nan wato yanayin ya kakari, ko su haɗu da wato 'yan ta'adda ko wani namun daji ko wani abu dai haka. Waɗansu su dangana da wato Port Sudan, bakin Maliya. Waɗansu Allah da hikimarsa watakila a cikin Maliya Allah ya karɓe su, ya zamto ko wani wato naman ruwa ko kuma igiyar ruwa sun tafi da su, sun yi mutuwar shahada. Waɗansu kuma Allah zai kai su ya dawo da su. Haka aka yi ta shan wahala a da, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa annabi Ibrahim cewa wa'azzin bil hajji fin nasi ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Annabi Ibrahim aka ce yayi kuwa ya kwala kira a duniyar mutane da aikin hajji. Har wasu malamai ke cewa annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, waye zai ji kira, waye zai ji muryata? Allah ce, kai dai yi ne naka, mu kuma isarwa ce tamu. Ubangiji ya tabbatar da cewa wannan kiran da zai yi mutane za su zo masa, wato wa ala kulli dhamir, akan amali wanda yake mai ɗamfararren ciki saboda tafiya, sannan ya tina wato min kulli fajjin amik, daga kowane loko da saƙo wanda yake mai nisa na duniya, inda baka zato baka tsammani, sai ka ga mutum ya je aikin hajji daga nan. To kai ko kana zaune a yanzu, komai wato Allah ya sauƙaƙe maka shi. Ka yi sallar asuba a ƙasarka, misali idan kai a Afirka kake ta yamma, ka yi sallar asuba ko a Ghana ko a Nigeria ko a Burkina ko a Chadi, ka yi sallar asuba a gidanka a unguwarka, ka yi sallar azahar a Makka ko a Madina. Da mutanen da za su ji wannan za su ce a tattau, wannan ba zai yiwu ba. To amma Allahu akbar, Allahu muqallibu zaman, Allah shi ke jujjuya zamani. Yanzu ya hore wa ɗan adam yadda Allah ya kawo ababen hawa na zamani masu gudun tsiya, masu kuma wato aminci. Mutum yana bacci, yana cikin raba, yana cikin wato hutawa, haka zai tafi aikin hajji. Ba haka iyayenmu da hakaninmu suka yi ba, wallahi tallahi. Don haka babu abin da zai hana mutum zuwa aikin hajji matuƙar yana da imani, yana da sukuni. Sannan suka ce mutumin da shi kuma ya zamto yana da wato lafiya a jikinsa, sannan kuma zai iya wato ɗaukan nauyin tafiyarsa, yana da guzuri, kuma babu matsala a hanya, to shi ma wannan lazimahul hajju alal fawr, aikin hajji ya wajaba a kansa, ya yi maza ya je ya sauke farali kafin damar ta kubci. Muna gani yadda kullum shekara abubuwa suke ƙara ta'azzara da kuma hauhawa.
wanda kuma ya zamto wato man kana qadiran maliyan ajizan badaniyan, wanda yake da iko, yake da guzuri, yake da dukiya, amma kuma yana da jinya ko nakasa ko tawaya da ba zai iya zuwa ba, wajaba alaihi bil inabati, wajibi ne wato ya wakilta wani ya biya masa, ya je ya masa aikin hajji bayan wancan din yayi wa kansa. Ko kuma man kana qadiran badaniyan ajizan maliyan fa hadha saqata anhu alhajju, wanda yana da iko, yana da lafiya kazar-kazar, amma ba shi da ko titiriti ko ba shi da guzurin da zai iya biyan kuɗin kujera, to wannan a wannan yanayin aikin hajji ya faɗa kansa. Amma da Allah zai buɗa masa nan gaba, ko wani ya biya masa kuɗin kujera, ko kuwa waɗansu hukumomi su ɗauke shi don ya je ya yi wani aiki, to aikin hajji ya wajaba kansa. Haka kuma mun yi bayanin cewa man lazimahu alhajju ko man kana ajizan maliyan wa badaniyan fa hadha saqata anhu alhajju, wanda ya kasa, ba kuɗi ba lafiya, ko saboda tsufa ko saboda jinya wacce ba ta da lokacin warkewa, to wannan aikin hajji ya faɗa kansa. Haka kuma wato wanda aikin hajji ya wajaba kansa yana shirin zai je soke farali sai ya mutu, to wannan magadansa za su ware kuɗin a samu wani ya je ya yi masa aikin hajji, kamar yadda ana bin sa bashi ai za a biya daga cikin abin da ya bari, ko ma bai bar komai ba, sunna ta nuna magadansa su yi kokari su biya masa bashin da ya mutu ya bari, kamar yadda hadisai da yawa suka nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man mata wa alaihi dainun aw iyalun, ay man mata wa taraka malan fali warathatihi, wa man mata wa taraka dainan aw iyalan fa ilayya wa alayya, wanda ya mutu ya bar dukiya ta magadansa ce, wanda ya mutu ya bar bashi ko ya bar yare-yare ƙanana ba mai kula da su, a zo wato gwamnati za ta ɗauki nauyinsu, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka wanda ya mutu bai yi aikin hajji ba, idan da hali magadansa su yi ƙoƙari wato su yi hajji niyabatan anhu, a madadinsa. Wannan abu ne wanda shari'a ta tabbatar, kuma idan sun yi suna da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya datar da mu da alhazanmu gaba ɗaya, ya sa a yi hajji wanda yake managarci, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Da haka muke karkare wannan shiri, insha Allah sai haduwa ta gaba. Abinda muke daidai Allah shi ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.